الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين، بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. الله أكبر. سنروى أقوي ما سو ديمارو أربع إندا بقوي ماي بيلو ومو تون داي كده ديمارو أربع إندا بقوي أنشاء كربيجا هكذا ما ديمارو دليل تلاتين دشدة يا كربيجا دوان دا أنك باتكي ما إلهم وانا يديبي ديمارو يجي يجي على تون كامي أتاش فضل يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أمام المسلمين أهل السنة والجماعة، دع الله يهدم وننقرك مع البركة. منا سلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يو رانا تلاتة هجرانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يو شكرا دبو دريه دا شكرا إشرين دبوكوي دواتا أكو دقوانا أكو مشا أكو ياكو مداتي دا ميلاديا النبي إيسا دم مريم يو شكرا دبو بيو دا شكرا شدا دواتا خودو دا قوانا قو مشاعد ايا الله دا غنين دا منسا دا ايكون سا ياساكي حتى موانا انقوا واند ايكي زامو يبياني اتا ايشي اتكل لتافي الله منا فاتا ابن دا زامو فتا يداتي دا ابن دا الله ايكي سو جي انا ايكاراتو اتا ايشي دا موضوع ما هي الساعة mun yi bayani game da abin da ta kunshi kiyama da irin abin da za a huskata a da'a huskanta a ranar tashin alkiyama. To babu shakka jiya mun yi bayani game da azaban Allah, to yau zamu yi karatu game da abin da zamu yi mu kubuta daga azaban Allah in alkiyama yayi. Allahu akbar. Domin in jiya an je an ga azaban Allah, to ya kamata mu zo da magani. Abin da zamu karanta mu yi bayani, kowa in ya riki wannan abin zai zamo mana garkuwa game da azaban Allah in alkiyama yayi. Taka ina da mawdu'u gajeriya da zan yi karatu da mawdu'u shine as-sa'i 'ala al-armala wal miskin. Wannan shine mawdu'un karatuna. Amma gabanin in shiga cikin wannan mawdu'u zan yi wani muqaddama kadan ko shimfida. Duk jama'an da muka hadu anan kada mu manta da can mu ba kowa bane, sai yau muka zama kowa. Da can baka da komai, a ganin dama Allah da ikon sa sai ya bari ka zama komai. To kada ka manta jarabta ne daga gurin Allah. Ma'ana dukkan abin da Allah ya baka rayuwa ta duniya, Allah ya baka wannan abin ne domin ya jarabce ka ya ga imanin ka da shi Allah. Duk jama'an da muke nan akwai abin da kowa ya kudurta a zuciya, shine kudi. Kaga wannan kudi kuma gaskiya ne, in ba ta nan ba rayuwa. Wannan kudi kuma sai Allah ya sanya ta ta zama ita ce mai taimakon rayuwanka. Yanda za a ci da a sha a yi sutura, a sai motoci a yi gine-gine, wannan ababen ba ta gudana sai da dukiya. A dukiyan kuma Allah ya kaddara da shi za ka yi kokarin neman addininka, da dukiya za ka nemi kiyama, da dukiya za ka nemi manan duniya. Domin in ba kudi, ina so a fahimci wani abu daya, addininka za ka yi amma gurgun addini ne da saura, in ba arziki sosai. Amma in akwai kudi, da dukiyar za ka nemi duniya, da dukiyar kuma za ka samu kiyama in ka yi aikin Allah da su. In mun samu dukiyan kuma sai Allah ya mana wani misali. Shi Allah ya yi mana kashedi mu yi hankali da watsar da dukiya ta hanyar da bai dace ba. In yau ka wayi gari Allah ya mallaka maka saifa, ga kudi ka tara, an yi gine-gine, an sayi motoci, to sai Allah na ma kashedi kai hankali da watsar da dukiyan nan ta hanyar da bai dace ba, wa in ma ka watsar da dukiyan ta inda za ta fusatar da Allah, har Allah ya yi maka azaba a kiyama. Kuma Allah ya sake maka misali, idan Allah ya baka arzikin sai yana maka kashedi kai bawan Allah, kada ka yadda dukiyan ta rikitar da kai har ka kangara kai girman kai. Wani bawan Allah yana nan, in ya samu kudin ya fi kowa girman kai, domin dukiya in ta shiga zuciya tana bari mutum ya kai ga wani matsayi har ya zo ya gani yana ganin kowa ba bakin komai yake ba. To wannan bawan Allah baka san asalinka ba, baka kuma san inda ka fito ba. Ya uwa masu imani, mu gani wani abu. Akwai hadisi ɗaya na annabi Muhammad wanda manzon Allah ke ce ma Abdullah, ya ce mai kun fi dunya
كأنك غريب أو آبر السبيل وأد نفسك من أهل القبور عبد الله كتنا كأكرا يورك كمن شوى كيبا قوني كو كيما تفييني كما كرنك لساف كانك أتكم وإنك مقابرة يا يو أنا رأيوا دكي ينزلنا زوا أنجما أجي أبي ساكا ما لا يتي منا كم من ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء كد كان من ساكن الكبير ويد يوا دسافة دا أجي أبو بيني ينا دوني باكين قوفا أي سلما شاكو ذو أداو لا فيا سي أنداو دا مرنشي أترد دا متاني دوني قوفا رجدا لا فيا أتي الحاج يا بردونيا دسافي ينا دوني قرقشين جدا بسا دا مرنشي يا كوما تكين كبري جاك ما تمساهم تلي دا دونيا حركة ألا يا ملكا مكا وانا أبنا دونيا تو كساهم تلي كرين قزتاكو كي باقوني وترانا داك تفي kai bako ne kaman misali yanzu gashi mun zo nyamai mun bar Ghana tun shekaran jiya ba abin da yazo da mu sai dai wa'azi na ƙasa yanzu nan muna zaune cikin birnin nyamai mu baki ne mu masu tafiya ne in Allah ya yarda a cikin ganin daman Allah da ikon sa in an idar da wannan wa'azi lafiya mai yuwa ƙarfe 2 na daren nan ko ƙarfe 3 in Allah ya yarda zamu bi hanyar Ghana to mu dauki rayuwar mu kamar haka muke a cikin duniya malai yace mana ya ibnu adam tazawwad min khayatika lil maadi wa qum lillah wajma'a hayra zadin wa la tarkun ila dunya kathira fa innal mala yujma'u lin nafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi ya ibnu adam تزود من خياتك للمعادي يا كيد النبي ادم نيمي غزيري نرى يوانك سبود مكوما والله بي دبا ماماكي زوا انجما اجي انشي محمد بشير نارسو بي دبا ماماكي وانا تاكا مالا يتي مانا وي تزود من خياتك للمعادي نيدكم نيما مكام غزيري سبود مكوما amma wajma'a hayra zadin mutara guziri mai yawa wannan dukiya da muke da shi an ba mu dukiyan domin ya taimaka mana mu yi aikin Allah domin me fa innal mala yujma'u lin nafadi dukiya ana tarawa ne wata rana ya kare na baka labarin alhajin da ke da motoci ko in garin Allah ya waye sai dai a shiga wannan mota a tayar da injin a kashe a tayar da wannan injin a kashe a tayar da wannan injin hatta mai tuka motan bai san motan da alhaji zai shiga ba yana jira yaga irin suturan da alhaji ya sa in fara ne to wannan da fara mota za a fita an zo an wayi gari ba alhaji ba motoci ka yadda daga nan yamai za ku Kano sayan kaya da an ka tashi za ku je Kano ku je ku yi sayayya jama'an da kai da su za ku ko wannan suna rike da miliyan 10 na sefa kai kuma daga kai sai kudin mota kuma kace da aka je kasuwan Kano kaso kaya ga ya mini an so wannan kayan kuwa ta kamala yace atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi Allahu akbar zaka yadda ka zamo abokin jama'a wa'anda ke tafiya da guziri kai baka da guziri kana jin ana mutuwa ana bisawa bayan Allah na kokarin tara abinda zai kai su ga Allah amma kai baka da kokarin tara abinda zai kai ka ka samu kusanta da Allah mutanen yamai mu dubi irin rayuwar mu mu dubi irin mu'amalar mu mu dubi yanda ƴaƴan mu ke tafiya tsirara mu dubi yanda yau magidanta muka lalace jama'a kowa ya dawo a hankalinsa yalla wannan da muke yi guziri ne na zuwa kiyama in mun mutu muka shiga kabari ya damu iske Allah a wurin in kaga mutun na kuka kudi ya kare ko yayi hasara da mai arziki ne arzikin ya kare ya damu
malam yace mana wai annafsu tabqi ala dunya wa kad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunu illa allati kana qabla al-maut baniha fa in banaha bi khairi taba maskana wa in banaha bi shayri haba baniha ayna al-muluku allati kanat musallata hatta sakaha bi ka'si al-maut saqiha amwaluna li zawil mirasi najmuha wa duruna li khirab ad-dar nabniha la tarkanna ila ad-dunya wa ma fiha fa in الموت لا شك يفنينا ويفنيها النفس تبقي على الدنيا كوانن من yana kuka in ya rasa abin duniya dani mai arziki ne ina da miliyan 100 yanzu miliyan 100 sai zo miliyan 19 hankali na sai ya tashi saboda arziki na komawa ƙasa amma bana bakin cikin cewa addini na na rushewa ta kama da yace annafsu tabqi ala dunya wa kad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha ni da kai mun sani in muna neman rayuwa na kwarai mu ji dadin duniya jama'a mu rabu da abin da ke cikin duniya sha ma gabanin kasar Niger nawa suka mutu ba sai na kira muku sunan su ba akwai sarakuna da kuka sani a Niger wani sarkin ya mutu a Niger in an kira sunan sa ba sai gaba ya fadi an wayi gari yau ba shi ba dalilin sa masu arziki nawa kuka sani a wannan kasa sun tafi gidaje nawa kuka sani ya rushe unguwa nawa an kaje yau ba jama'a to wannan ana karantar da mu la tarkunanna ila dunya wa ma fiha fa innal maut la shakka yufinina wa yufiniha babu shakka mutuwa ya karar da mu ya karar da gidajen yamai amma abin da ya kamace mu wa amal lidari gadan ridwanu hazinuha wa jaru ahmad muyi aiki saboda gidan nan da Allah ya kera shine gidan aljanna makwabcinka kuma shine annabi Muhammad Allah ya samu dace wannan shimfida ne ko da ke ban karatu da yawa a yau hadisin da zan yi karatu da shi daya inji annabi Muhammad as-sa'i 'ala al-armala wal miskin kal mujahid fi sabilillah او القائم الليل او صائم النهار او كما قال عليه الصلاه والسلام wannan hadisin jama'a mu komo mu fassara shi a cikin wannan zamani mun ji abinda annabi yace as-sa'i 'ala al-armala wal miskin kal mujahid fi sabilillah wanda ke kokarin kula da macen da mijinta ya mutu ya barta da miskini in kana musu hidima kana taimaka musu ladan ka daidai yake ga wanda yaje yayi jihadi fi sabilillah sai mu dubi wannan zamani mun zo mun kai zamani magana ke da yawa amma aiki kadan malumma maganan ku ke da yawa amma aikin ku kankani ne alhali babu alhairi ga yawa magana surutu da yawa amma aiki kadan babu jama'a falsafar mu na da yawa balaganmu na da yawa lugoginmu na da yawa mantikinmu na da yawa a zuciyarmu babu komai sai magana jama'a mu dawo mu gyara aiki musulunci ba magana bane aiki ne yawan magana da yawa hutuba ba shi bane ayi aiki in an karanta ayi aiki da abin da an ka karantar in malumma sun karantar da mu hadisi daya ba Allahu akbar ba shi bane ayi aiki da abin da an ka karantar da mu Allahu Akbar yana bani mamaki musulmi ya zo wurin wa'azi an ka karanci wa'azi a inda an ka kare wa'azin nan ya bar wa'azi jiya na yi misali na ce Niger mu ce alhamdulillah musamman yamai ai wa'azi wurin aure ai wa'azi wurin suna na walima ai wa'azi ranar juma'a radio in garin Allah ya waye an kama wa'azi kenan har lokacin da da'a rufe radio wa'azi kurun ake yi ana karanta alqur'ani da hadisi annabi Muhammad to amma ba saurara ba ai aiki da shi in malumma sun karantar da mu hadisi daya ko an karantar da mu wani misali aya daya na alqur'ani ya kamata mu tabbaka abin nan da an ka karantar da mu to lokacin da mu ga sakiya ya tabbata a cikin mujtama mu koma mu dubi hadisin nan annabi yace as-sa'i 'ala al-armala allati mata zawjuha mana matan da kai kasanta
ko kasan mijinta an yi rayuwa a duniya ta ji dadi wurin miji akwai komi rana ɗaya wannan mata ta rasa miji ya mutu ya bar mata ƴaƴa da yawa ko kuwa miskini wanda ke kai kawowa bai da ƙarfin yin aiki bai da hanyar da zai bi na hila na tara abincin da zai ci she ka ɗauki nauyin ita wa gabauyen Allah kana kula da ita kana kula da marayin nan kana kula da wannan miskini annabi yace ladanka daidai yake ga wanda yaje jihadi fi sabilillah ko wanda yayi alwala bayan 12 ya kama nafilfilu hal alfijr yahudo ko wanda yayi ni kullun azumi yake yi kai da ke waɗanda aiki guda biyu da waɗanda ke aikin ga inji Allah annabi yace Allah ya baka ladan su kaman kai jihadi fi sabilillah Allahu akbar amma yau sai sa nace magana ke daiwa amma babu aiki musulmai ahlus sunna wal jamaa mu ne muke cewa mu ne in sunna amma ina ake tabbaka sunna ina sunna ke tabbakuwa mu dubi irin mutane da ke cikin wannan gari da irin wahalan da ake sha sa'annan mu dawo mu dubi masu arzikin da ke cikin birnin Yamai mu dubi miskinai mu dubi marayi mu dubi talakoki da ke Yamai mu giyasta masu arzikin da ke cikin wannan birni da ministoci da Allah ya ba su daula ta duniya mu komo mu dubi talakoki irin wahalan da ake sha Allahu akbar ta haka in mun lura da kyau eh ana cewa musulunci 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 na bukata ai aiki ba surutu musulunci ke so ba Allah ka tabbatar mana da aqida ka fahimtar da mu musuluncin mu to jama'a annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi da sahabbai in manzo Allah ya karanci wannan hadisi kamar yanda manzo Allah ya karantar da hadisin nan ga sahabbansa to mu komo baya mu ga yanda ake tabbaka maganar manzo Allah sai mu je mu dubi sayyidina Umar wanda ake ce mai Faruk kaji wa'annan mutane suna cikin ko yana cikin wa'anda Allah ya ba su aljanna amma sayyidina Umar yana tashi yana neman aikin da zai yi yayi ciniki da shi da Allah yana neman aikin da zai yi ciniki da Allah ba yayi ciniki da ni da kai ba ba ciniki na ku habu bene ko habu ganda ko nuvo marshe ba ba wannan ba yana kokarin neman aikin da shi da Allah da su yi ciniki domin Allah ya biya shi ranan da dola da euro da sefa da naira da autan kudin duniya CD ba su aiki yana neman aikin da zai sa ya samu aljanna waɗanda su ake ce mabayin Allah ba ni da kai ba yanda za mu zo mu zauna muna neman yanda za mu cuci juna na zo habu bene ina da miliyan ɗaya talaka na da jaka ɗari yaya zan yi in anshi jaka ɗarin talaka in hada da miliyan ɗaya ya zama nawa talaka ya rinka neman alfarma daga wurina yau abinda muke ciki kenan amma ya fito yana neman ya nemi aikin da shi da Allah da su yi ciniki saboda akwai ranan da ciniki bai aiki akwai ranan da sefa ba ta aiki akwai ranan da gida ba ta amfani na jimbani suratul abasa kaman ko aya na 34 ne yawma yafirul mar'u min aqi wai ranan da mutum ke gujewa dan uwansa kana nan cikin birnin yamma kai mai kudi ne Allah ya huwa ta maka daula ta duniya in dan uwanka ya dan wani rikici an ka kama an ka kai wurin komisariya an ka rufe ba ka zuwa da kanka talfin za ka ɗauka domin komisarin abokinka ne hello ai Ilyasu da an ka kamo ai ɗan gidana ne alhaji naka ne ai ba mu sani ba alhaji pardon shi ya ce ku sake shi ya tafi wallahi in dan uwanka ya shiga hannun Allah ba abinda za ka yi ka fitar da shi shi aikinsa taka an ka ce yawma yafirul mar'u min ahihi da wanne kuma wa ummihi wa abihi kai da kanka dai ka san matsayin uwarka ta dauke ka ciki wata tara ranan haihuwa ranan wahala wani uwar tana nan ranan da za ta haife ka sai an bara ta sa'annan a fito da kai in an kare a dinke ta wani uwar na nan ranan haihuwa kai ka mutu ita ta rayu wa imma ita ta mutu kai ka rayu wani uwar na nan da ita da jaririn tare ake zuwa kiyama amma in alkiyama ya kai zaka hango uwarka kana gudunta tana gudunka da wanne kuma wa sahibatihi wa banin kai da kanka ka san matsayin matan aure ko in dare yayi cikin garin Niger in ana sanyi akwai babban bargo tare kuke lullubewa in ta rungume ka ka ji dadi a duk duniya kana ganin ba wata mace kamanta in dai ta rungume ka ana sanyi
a ganin ka kake a duk duniya ba wata mace kamar ita wa gabawayan Allah. Amma ranar tashin alkiyama kana gudunta tana gudunka. Ga ƴaƴa wanda ka haifa ɗanka ne, in ka zo kasuwa, in ka koma gida, wannan yaro ya shigo a gurguje ya zo ya rungume ka, ka ji daɗi. Amma alkiyama in ka ga yaron nan kana kanka shi ma yana ta kansa, ba wai cewa baka gansu ba ne, ba wai baka gansu ba, kana ganinta tana kallonka, kana ganin mata, mata na hango ka, uba ya hango ka, uwa ta hango ka, ka hango kowa. Sai an kai yaya wannan rana mutum na tsaye gaban Allah yana ganin cewa zai shiga azaban Allah, ya gwammace ma ya fanshi kansa da azaban Allah, da wa zai fara fansa? Jama'a ya so a tattar ɗiyansa don a jefa jahannama shi ya je aljanna da wanne? Ya yadda a kama wannan mata da take fama da shi a jefa ta wuta, ya yadda a kama ƙani a jefa wuta shi ya tsira da wanne? Kai ya yadda duk danginsu su je wuta shi ya je aljanna da wanne? Kai ya yadda ma duk mutanen ya mai su duk su je jahannama shi ya je wuta, mai taurin kai mai kangara saboda ya soba wa Allah. Allah ya ce ƙarya kake yi ka shiga wutan nan. Allah ya ce lazza ne saboda tana kama matsiran gashi ta tale fata saboda azaba ne. Tana kiran wanda anka kira ya zo wa'azi, ya juya ya ce bai sauraron alkur'ani, ya isa ya kamalan ya kuma tara kudi, ya tara yana rowa bai aikin Allah da dukiya. Irin wa'an gane Allah ya ce da'ai musu azaba a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce kaga wannan rana, ranan da sayyidina Umar ke neman kusanta da Allah, wai domin wannan rana kowane mutum daya sha'anin kansa ya ishe shi. To kaji ranan da Umar ke neman ciniki tsakaninsa da Allah. Akwai wani aya ina jin cikin suratu shu'ara ne, kama aya 88, ka iya ka bani? Da ka samo min sama wurin bakin ciki na ji so. Jama'a kun san wanda ya karanci wannan magana, Annabi Ibrahim Halilur Rahman shi ke gaya wa Allah, ya ce zati kada ka kunyatar da ni ranar da za mu fito kabari. Jama'a akwai kunya ana ganin ka daga nan Ahlus Sunna wal Jama'a, ga gemu ka bari, ga rawani babba, a ganka gobe kiyama cikin jahannama. Jama'a akwai kunyan da ya kai wannan abin. To Allah kai mana tsari. Annabi Ibrahim Halilur Rahman shi ke karantar da mu wannan, ya ce zati kada ka kunyatar da ni ranar da za a fito cikin kabari. Yaya ranar yake? Wai ranar da iya da dukiya da sefa ba su amfani, ba su bulla maka komai. Illa man atallaha bi qalbin salim. Wallahi she wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Zuciya lafiyayya ba hasada, ba girman kai, ba keta, ba ganin kyashi, ni ne wane, na fi wane, in ba da ni ba, ba za a yi ba, da ni wane zai yi wasa, sai na nuna mai, halan bai san asali na ba, bai san ni ba ne, ni da shugaban ƙasa, da rati muke magana. In ji Allah ce in ka zo da irin wannan maganganu kiyama cikin zuciya ba ka samun aljanna. Allahu akbar. Allah ka kare mu. To kaji sayyidina Umar ko? Yana yawon neman aikin da zai kulla ciniki da Allah saboda wannan rana mai ban tsoro. Sai rannan sai ya tashi yana yawatawa. Kuma wannan lokaci sayyidina Umar shine ministan da ke kula da harkan shari'a, minister for justice. Jama'a kaji wai ministan da ke kula da shari'a, minister da ke kula da shari'a zamanin sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya tashi yana tafiya yana yawatawa can bayan gari, sai ya tarar da wani bukka, ya sallama akan wannan bukka. Wannan bukka da ya sallama sai ya ga cewa wata mata bawuyan Allah, ita wa ga bawuyan Allah, ya sallama sai ya ganta ta fito makauniya ne. Ya ce bawuyan Allah wane ne ke kula da ke? Sayyidina Umar, wa ga bawuyan Allah ta ce ban da kowa, amma ina da ɗa ɗaya
wannan yaro ya fita jihadi da shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wannan yaro da an ka je jihadi bai dawo ba daga can yayi shahidi ya bar duniya Allahu akbar banda shi banda kowa mai kula da ni kaji wanda yake shine minister da ke kula da shari'a ministotin Niger ku saurare ni ga minister da ke kula da shari'an kasa sayyidina Umar amma sai ya ce ma wannan bauyan Allah dan tashi da miki kokari na miki kada ka miki abinci da safe in kawo miki da rana in kawo miki da daddare amma sakani na da ke da Allah kada ki gaya wa kowa bari wannan sakanin ki da Allah Allahu akbar jama'a wa'anda su ake ce masahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bani sifar su cikin suratul Muhammad aya 29 Muhammadur rasulullah jama'a sallallahu alaihi wasallama صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ورنك سويا ولا تدني مال سنوسي والله داياي انكرن شوانا آية انسايا داياي مبركوا يكوما جدا يجي اونا وانا آية ما كجاء بنا الله يتبا ومحمد سيتي رسول الله محمد manzon Allah ne wallazina amanu ma'ahu da wa'annan da suka yi imani tare da shi sai Allah ya ce ruhama'u bainahum suna tausayi a sakankanin su suna jin kai suna tausayawa amma ashiddau 'alal kufar amma suna tsananta ma mushrikai da kafirai kowa ya koma gida ya dubi wannan aya yalla wannan aya mun juyar da shi a wannan zamani محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم سنة سنة تام كافرين أما سنة توسع يا مجونا جماعة كدوب سيدنا عمر من السنة لك يقول هذا حركة شراء أما يا ذو يا ترد وانا مكونيا ويا رنك كاومة أبنش دا سافي دا رانا دا دالدالي أشياء أكوي توسعي دا قولنكو أما موشي موكا جوية وانا آية رحماء على الكفار أشداء فيما بيننا الله أكبر يو إن كدو بي مسلمين وانا زماني والله مسلمين وانا زماني ينا توسيا وكافري في يد يند يد توسيا مدن وانسا مسلمي كدو بي يند يو من ينك أساسك يكلا يو أن يدد كافري كما أن يدد كافري يو كدو بي يند وانسو باي ألاك وحنا كدو بي يند يو وانسو أكي جيد سودادي أما با مسلمان بني bari kawo maka misali yanzu ka tashi ka je wurin wani babba ka je neman aiki kuma ko ka zo neman wani abu alfarma babba ne a cikin wannan kasa zai iya biya maka bukata a cikin minti daya hadda wani sakatare an ka samu kuma ka ji inda yau lalacin musulmai ya kai kowane ne zai bude biro yayi aiki inda nemi sakatare shi nemi sakatariya bai neman sakatare sakatariya yake nema ka ganta doguwa bazarma gundumemiya nononta ya kai ya kawo gariganta gundu riga ga cinyanta da waje ta sa dogon takalmi ta saki gashi ta kawo jan baki ta sa a dauko ta a sa wai ita ce sakatariya she ka je ganin ko minista she ka ganta sa'annan ka ga minista Allahu akbar salamu alaikum alaikum salam she ta ce maka goro barfoyon gono gorni da ni a goro dai she ka zauna kuma ba kowa she ka dade zauna she ta tashi kuma me yuwa ne Allah kiyaye ka zo ahlu sunna wandon ka sama gemun ka mai kyau ka sa rigan ka na musulunci mai kyau ka zo neman alfarma she ta shiga wurin sa barfona gaba madinin mai kace bora izala yayinno izala amujuno koi bene akabogo ku fono a gaba mane amu koi su ba mai yakaka ka gani dan wasa musulmi ne wai amma yaje gobe ya dawo to in ana nan sai wani kafiri yazo da suke kafirci tare she an ka zo an ka ce wani nan amaka anan take ya biya mai bukata fiye da dan wasa musulmi dama mu dawo a cikin hankalin mu yo ka duba sakanin mu ba tausayi ba mu tausaya wa juna yo in an ka same ka musulmi jiya nayi wannan misali ga rawani ga gemu ga riga ya je sama wallahi da ka zama abin izgili a cikin birnin Yamai har an ka same ka kana kiyayewa kana tabbaka sunna
kai babban magana sai a zo a samu labari ka kira wa'azi kofan gidanka wallahi in bai kai wasa ba sai akai kara wurin sarakunan ka wallahi wani kwanan nan al'amarin sa ya sake wallahi in izala ya kira kofan gida suna wa'azi sai kaga an kira ka wani wai mun ji ka sake wai in izala ta kira a zo ayi wa'azi a kofan gidanka la ilaha illallah wani yaushe ka shiga cikin wannan hali amma in yana zuwa gidanka ruwai yana zina yana shan giya yana shan kwaya ba a kira a ce mai me yasa yake shan kwaya kai dai ka jarraba wannan magana da nake yi da kai tsaya ka ce da ka tabbatar da musulunci kaga irin fitinan da zaka same shi an fitine ka an kawo maka magana yau ka dubi inda yau yaran mata buduri waɗanda ke tafiya yau cikin garin nan kuma kuna kallo kuna gani alal misali yau ni da wannan uwana mun sauko a mota wata ta sauko na ganta jama'a Niger Allah ya sauka mana koro wallahi da ka riga ka fito gida da safe kan ka kai Habu Bene irin zulubin da zaka gani ya kai miliyon ko kun ce mini ba haka bane daga barin ka gida da safe kan ka kai biro irin aikin sabon Allah da zaka gani a garin nan Allah kadai ya sani zaka ga wani tsirara wata ta saki gashi wata ta sa pantalon wata na tafiya cinyanta na waje wata na in ta duka hatta feto da ta sa wando ana gani daga baya kuma sai ka duba in ka kawo da kai daga nan kafin ka juyo ga wata sai dai la haula wala quwwata illa billah ba mai fitta mushe Allah in yariya ta tashi tana kokarin tabbatar da musulunci tana bin dokoki na sunna tana kokomantawa tana sa hijabi da a samu wani iyaye suna tsananta mata ke yariya karama kin fara matsa makanki menene wannan yaya kaza dogon riga an matsa jama'a Allah ya kara mana imani ba yawan ilimi bane ilimin nan in an same shi a sa tsoron Allah daga ciki domin Allah na ce mana wattaqullaha wa yuallimukumullah نعم ويعلمكم الله نعم والله بكل شيء عليم الله يتقوا واتقوا الله ويعلمكم الله جماعه كجدورن الله الله يكرنتر دكو ينا باني ماماكي وان سؤال ماجراي اني كراتو ان سامو منها انجي قساشن لارباوا ان داو بايا انجي ان داو دا انك جي دادين دنيا sai an ka fara sake abin da manzo Allah ya kawo ina son in yi magana ba na san abin da ke gudana a birnin Yamai bane ban sani ba amma ina karantar da kaina don na san abin da ke gudana a wurin malumma da an ka fito waje akwai malamin da ya ce wai bakin rigar nan da ake sawa wai mayo ne wai ce a sa amma yayi taharruji ne Madina ya dawo kaga irin wayannan ana juyar da hankalin bayin Allah a lokacin da wayansu malumma ke fama ana shirin musulunci wayansu malumma na rusawa waye ce asa kai akwai malamin da ya je Madina ya dawo wai menene sunna waye ce akwai sunna wai kowa musulunci ne wai Allah bai kira sunna cikin alkur'ani ba inama Allah ya ce musulmai ne kowa musulmi ne amma Madina ya je jami'a ya dawo ta haka mu koma a cikin suratul ahzab ba na aya na 59 Allah ce ya ayyuhan nabi نعم قل لأزواجك دوا وبناتك نعم ونساء المؤمنين ماذا سوي يدنين عليهن من جلابيبهن نعم ذلك أدنى أن يعرفن فلا يعذين أها وكان الله غفورا رحيما abin da yasa na kawo wa'annan misalaiya saboda irin tabi'o'i da halaye da ƴaƴan mu ke ciki malumman mu nan ya mai Allah saka muku da alheri da irin fama da kuke yi wallahi Allah zai biya ku to amma jama'a ai hankali malumma sun kafa hujja a wannan ƙasa mu dubi yanda yau ake tafiya har ya kai yau diya na tafiya tsirara rigan musulunci anyar kuma a kowane lokaci ana gadara da Niger ko Yamai shekaji an ce ma wai kashi 99 da rabi din musulmai ne rabin ne ba musulmi ba balle ma akwai kowa musulmi ne a Niger amma Allah ce ya ayyuhan nabi kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zai mudubi misali yau yan mata biyu ke zuwa
wannan ta sa hijabi, wannan ta sa kaya na zamani, wannan da ta sa hijabi ana kallon ta musulma ne don ta kwatanta musulunci, wannan da ta sa kayan duniya ana mata kallon shashata ce ƴar iska ne. Bari ka misali na biyu, kai kaje Abu Bani da ka sai nama danye, sai ka zo wurin mai sayar da nama, ka zo ka tarar da wannan mai naman ya dauko wani abu da ake cewa sif, kamar wani abu da ake daki haka na raga mai kyau, ya lullube nama sa kuda baya shiga, wannan kuma ya aje akan faranti kuda na yawo akan nama, don Allah ku gaya min gaskiya, wayannan mutane guda biyu wurin wa da ka sai nama, wurin mai kuda ko mai wurin wannan? Yawa, ashe ya kamata a dawo cikin hankali. In yariya mace ta tafiya ta yi shirin musulunci da wanda ta sa maka kaya na zamani a wurin aure ma, za ka yi sha'awar mai hijabi fiye da wanda ta sa pantalon tana yawo. Allah ka fahimtar da mu. Mu koma wurin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya yarda, wanga bauya Allah ta amince da ya riga ya yi sallar asuba sai ya kawo abinci, da ya yi sallar azhar ya kawo mata abinci, in yayi sallar magruba da lisha ya kawo mata abinci, wannan shine aikin Sayyidina Umar. Ranan yayi sallar asuba kafin ya zo ya kawo abinci, she yazo ya tarar an kawo abinci, an share daki, an gyara mata shimfida, ga abinci tsaye ajiye, ya soro da abinci hannunsa. Bawyan Allah, waye kawo miki abinci kuma? Tace, o wani bawan Allah ne kaman ka, yazo yayi alkawali da ni, wai in dauki alkawali ya kamin abinci, amma kada in ga ya ma kowa, koda da kalma ne kan ga ya wa kowa. Allahu akbar. Sai na Umar yace ga yamin, tace a a, ai kai ma ka ce kan ga ya ma kowa, shi ma yace kan ga ya ma kowa, ku da ku ci gaba da aiki. Sayyidina Umar yace wannan abin shi bai yadda ba, sai ya gani ko wane ne. Sannan azabar na gama, sai yazo ya labe bayan wani dutse, yana leke ya gani can, sai ya ga wani bawan Allah ya fito da kayan abinci zai tafi, sai ya bi wannan bawan Allah da guje, ko da ya zo ya tsaya ya kama wannan bawan Allah ba kowa bane, ashe Sayyidina Abubakar ne. Allahu Akbar. Sayyidina Umar yace, anta Abubakar halifatar rasul, Abubakar kai ne halifa annabi, dan inda nake kokarin neman abin da zan kusanta da Allah, kai ma ka zo ka shige, kai ma kana diba nan ne. Sayyidina Umar yace, wallahi ban taba wani aikin alhairi ni da Abubakar ba, fa sai Sayyidina Abubakar sai ya riga ni kan wannan aiki. Jama'a, bari in tambaya anan, waye ma wa'anga mutane tarbiya, ina suka samu wannan reno? Waye musu wannan tarbiya? Annabi Muhammad. Jama'a, da mu da wa'annan mutane mun zama daya kuwa, wa'annan mutane da mu da su mun zama daya, su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, kana gani da mu da wa'annan mutane rayuwar mu iri daya ne? Wallahi ba iri daya bane. Wallahi yau in musulmi ya tashi ya ji dan uwansa musulmi ya kwana lafiya, to ransa ya baci. Musulmi ya ji kai dan uwanka musulmi kurum, baka hada komai da shi ba, da ya ji an ce ka kwana lafiya, ka tashi lafiya, matanka lafiya, ƴaƴanka lafiya, to ya kama bakin ciki kenan, cikin dare baya bacci, duzunce shi ya baci don ka kwana lafiya kurum. Yau in musulmi ya ga ka sa sabon riga, wallahi hankalinsa na tashi a cikin birnin Yamai don hasada, ya ganka da sabon mota, ya ganka da sabon riga, ya ganka kullun ka sake a can a can, ana nan jibi ya ganka da wata mota, bayan shekara ɗaya ga sabuwar mota. Wallahi bai kwana, ya kama zulumi, yana bakin ciki, ya kwance wannan munafinci ya kulla, to ina yake samun kuɗi? To ai madargaci ne, shekara biyu mota uku, in ba darga ba to ai kwaya yake sayarwa, ai menene da menene? Bari in nuna maka maganin mai hasada har ka gane yana hasadanka, bari in nuna maka maganinsa. Da ka samu riga sabuwa sai kai wanka, sabuwar riga, dama ka san in ya ganka da rigan yana bakin ciki, bar sai ka samu riga sabuwa an maka aiki har kasa shadda na jaka 15 mita irin wannan, sai ka sa ka karya hulla, ka sa takalmi sabuwa, ka kawo agogo mai kyau na zinariya, ka sa a hannunka mai walƙiya, sai kai da gangan ka biyo kofin gidansu, maganinsa kenan, kai da ka biyo kofin gida, kana tafiya ba da takama ba, da ka riga ka zo ga agarbagallahu agarbagallahu ana lahiya lahiya lau lahiya lau, zan wuce ne na ce bari in biyo mu gaisa da kai lahiya lau, ya da dole ke da dole mu na bigin manza, kai da ka biya ku gaisa da kai shi, wallahi da ka riga ka wuce shi zuci ne ku na fa a san da kai da mu ruwa a zuciyarsa, domin ya ganka cewa kana cikin shugaban da shawa, bari ka kare shi ku dinka
mu wa junan mu nasiha, babu kaunar juna, babu soyayya, babu kauna. Yau in ka ga ana son ka ana mutunta, to kada sai gore, wannan da sai gore Allah ko sai da gudu da barka. Bari ka mu mun gina ka hanci ka, in ka zo ko mota a bude ma mota. Shin za ka shiga a dauje ma takalmi, akwai da shi ne ma takalmi, in ka ga magana ma akwai da ma kawo ku da kai, in ka ga fashi akwai da ma ba ki goma. Sai da kai shi lokacin da kaga da matan wallahi kana da kudi, ranar da kudi ya kare kaga sharin yan mai wallahi kana da kudi. Kaga abin da mali yake mana dole, idan kalla mali fa rahimin yusafiri wa fi ziyadati kullu nasi ilani, kam min sadiq li fakr mal adani wa kam min adu li ajli mal sadiqi. Wa idha kadama li fama kulli yusafiri da kana da kudi ka ta da sheba ga dina je ka motoci in da kudin na kare wa ko wace ku da barka amma wa fi ziyadati kullu nas illa amma in kudin na arwa ga mai kowa na kare ka ro sai ka ga wannan fotan kawai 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 filinge can da din zaman nan da kai sarka ba can cikin daji ya ji kai ma dan zaman nan ne kai kudi da kinkin ba babban baki kana kasuwa ya zo babu gida irko sai nisa alaji wundodin bai alaji wa alaji ya dundai alaji wa alaji ya dundai zar magar da baladin dai to ya dace kana da kudi sai kira sunanka sai kai kudin ka je kasuwa ko zo ka iska babban baki bakin babun gidan ka tsaye nisai bai ni a ai lokaci nyawai je kan bero kan go marga kan go kauye jama'a wallahi dukiya kenan ranan da ya kare ranan za ka yi mamaki a duniya Allah ka fahimtar da mu ta ka in mutum kana duniya kana lura da irin wa'anda mutane yau ka duba inda hasada ya kai mu junan mu ba mu kaunan juna da alkhairi musulmi na kin dan uwansa musulmi musulmi na hasada dan uwansa musulmi musulmi bai son ya ga dan uwansa da alkhairi musulmi in baka da lafiya yayi farin ciki yayi munna to jama'a wallahi wa'annan da suke ganin yau sun samu yau mu ba mu da shi kai hankali duniya Allah na juya shi ne Allah ka sa mu fahimta ta ka jama'a mu gane albirru la yabla wa dhanbu la yunsa wa dayanu la yamut iman ma shita kama tudinu tudan zunubi ba amantawa aikin lada yana cikin mizani Allah kuma bai mantawa da ni da kai mu yi abin da muka ga dama abin da muka tara mun iske shi a ranar tashi alkiyama i'malu ma shitum na'am innahu bima ta'maluna basir i'malu ma shitum wai kowa ya aikin da ya ga dama Allah na kallon kowa Allah yana gane abinda kowa ke aikatawa kaga yanda sayyidina Umar Abubakar da Umar suka yi suna neman kusanta da Allah ne a ranar tashin alkiyama akwai wani bawan Allah da shi zan karkare karatu na yau ana ce mai Muhammad ibn Mubarak Muhammad ibn Mubarak ina jin ga malluma na zaune sun san tarihin wannan bawan Allah yana daga cikin tabi'ai babban malami ne yana da wani tabi'a iri biyu da yake da shi wannan shekara ce ya zauna gida yayi jihadi fi sabilillah yana rayar da addini yana rayar da musulunci yana fahimtar da mutane addini wannan shekara sabon shekara mai zuwa abin da ya samu sai ya je yayi aikin haji wannan malami aikin sa kenan a rayuwa haka ya saba wannan shekara bawan Allah kada ka shiga sakanin Allah da bayin Allah Allahu akbar kada kai shishigi sakanin Allah da bayin Allah Allah na da sha'ani da bayin sa yace wallahi badan barki ba she kin gaya mini dalilin abin da yasa kika yi wannan aiki me kike nema menene dalilin daukan wannan mushin kaza wannan bawan Allah sai hawaye ya zubo mata tace bawan Allah babu shakka ni na mace ne mijina ya mutu ya barni ina tare da ƴaƴa guda hudu tunda safe ni da ƴaƴa na bamu karya ba na yawo ta gidan masu arzikin wannan gari kowanne na buga mai kofa sai dai a kore ni ban ga wanda waiwaye ni wa in ma ya bamu koda wani abin da zamu ci ni da ƴaƴa tace wannan kaza tunda rana na ganshi nan ajiye ina Allah Allah ka a dauke dare na zo na dauka zan je gida in gyara shi zan dafa da ni da ƴaƴa na mu ci shi Allahu akbar ina masu arzikin yamai ina masu arzikin da ke gabas da yamma kudu da arewa na duniya bari in karantar da kai wannan darasi ka koma baya kai wa kanka karatu
wannan imamu wannan ibnu mubarak da shi da wannan bauya Allah sai ya fashe da hawaye yana hawaye wannan mata na kuka saboda yara hudu da ta je ta fige wannan mushe ta yayyanka ta dafa ita da ƴaƴan ta su ci wannan bawan Allah sai ya tuna marayi na kuka alhali ni da kai mun san matsayin maraya yayi kuka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a lokacin da maraya zai yi kuka al'arshin Allah na girgiza ne Allah ya ce ina jibril wa yasa wannan yaro kuka wanda ni Allah na boye ubansa a ƙarƙashin ƙasa mala'iku ki yi mini shaida wanda ya bar wannan yaro yayi dariya hankalinsa ya kwanta na wujabta mai aljanna a ranar tashin alkiyama Allahu akbar marayi nawa ke cikin birnin yamai maraya nawa ka ɗauki ka haɗa da su a gidanka kana ciyar da su alhali kuwa ba gida mai alhairi a duniya kamar gidan da ake samun marayan da ake girmamawa babu gida na sharri da bala'i kamar gidan da ake samun marayan da ake wulakantar da shi jama'a masu arziki mu lura mu duba da kyau wallahi amanan wa'anda ba su ci abinci ba yana hannunku wanda bai sa riga ba wanda ke kwana yunwa wanda ke kwana da wahala masu arziki amanan wa'anda bayin Allah yana hannunku fa Allah sai ya yi tambayan kowane mai arziki mu koma hadisul qudsi mu kada abin da Allah ya ce ba al-aghni ya'u kala'i wal fuqara wa iyali Allah wai masu arziki watan wakilaina kenan talakoki kuma iyalaina kenan idan iyalaina suka zo wurin wakilaina she suka yi musu rowa inda Allah ya ce na kama ku da azaban da ba ku sani ba bari in baka labarin wata karuwa karuwa ce wani bawan Allah mai arziki ne ga kudin ya tara ce wani bawan Allah talaka ne miskini bukata ya kama shi she ya rasa ina zai zagaya a ina za shi wurin wa zai tafi sai ya tuna bari ya je wurin alhaji wani matarsa na kwance a hospital za a yi mata aiki rai hannun Allah me yake nema akalla mu ce yana neman jakka 100 ko jakka 200 wannan ne dai samu ayyuma matansa aiki rai hannun Allah ya sheko ya zo wurin alhaji da hawayensa ya ce alhaji taimake ni ya ce lafiya ya ce mai ɗaki na gidan likita za a yi mata aiki ba ko dala gida alhaji taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka alhaji waiwaye ni yadda Allah ya tausaya ma Allah ya azurta ka ni ma taimake ni ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka sai ce mai gaskiya ne baka zo da wuri ba dazu-dazun nan ne an ka zo an ka ɗauki kuɗi an ka wuce da shi banki wallahi tallahi yanzu ni da kuɗi kuma sai dai sabon sati wannan bawan Allah ya ce alhaji mata na fa mutuwa ne taimake ni ya ce in akwai da na baka wannan bawan Allah ya fita gidan wannan mai kuɗi yana hawaye yana kuka cewa ransa a ɓace yana fita bakin ƙofa sai ga karuwan ita wannan alhaji za ta shiga wurin alhaji sai ta ga wannan bawan Allah na kuka dattijo ne ta ce baba lafiya an yi mutuwa ne ya ce ƴata ba mutuwa an kai ba mata ta ce kai kwance gidan likita ina neman jakka 200 wanda zan je kurin a kai a yi magani na zo wurin alhaji ya ce wai ko dala bai da shi sai karuwa ta ce alhaji ya ce maka bai da ko dala ce eh ta ce baba samu wuri ka zauna nan jira ni baba zauna nan ka jira ni ina zuwa she ta shiga wurin alhaji she suka gaisa a kin zo barka da zuwa barka da zuwa she tai kaman ta bata rai ita wannan karuwan she ta bata rai lafiya me ya same ki o zo mana zauna kusa da ni me ke damun ki ne ya aiki ka bata rai ta ce ai ran nan na maka magana batun wurin aure irin shaddan nan da za a sai ai na ma magana baka ce komai ba nawa ne kudin shadda na zan tambaya an ce 500 ne she ce ina zuwa da me kuma sa'an nan naga wani takalmi takalmin shi kuma 200 an ka ce akwai wani bagi da ake riƙewa bagin kuma shi ma 200 an ka ce sa'an nan kudin ɗinki sai ce ke ban son dogon lissafi imin lissafin kudin duka nawa ya kama ya ce kudin duka dai da nai lissafin kamar miliyan ɗaya saboda miliyan ɗaya kika ɓata rai kwatar da hankalinki da Allah da mu kake da mu ina zuwa ya tashi ya bude adaka ya ɗauko miliyan ɗaya ya ce mata gashi na baki Allahu akbar ta ce to zan tafi sai an jima da ta fito ta tarar da wannan bawan Allah na zaune yana kuka ta ce baba daina kuka ta ɗauko jakka 700 ta ba shi ta ce je ka biya bukatanka Allahu
tace mu ne maganin matsiyatan wa'anda mutane in abu ya dame ka zo na kai na je in an so maka Allahu akbar da baba shine halin masu arziki bana yau ka dubi yanda yau suke rayar da karuwai amma yau wani ya tashi matansa hatsi da za a ci babu ya maga dawili wallahi yanda ake nyamai gari ya karfi ba kasuwa amma ya dunkule miliyan 1 na sefa ya ba karuwa kai kana zaune da yunwa ba zai baka ba gaskiya mu koma wurin Muhammad ibn Mubarak yayi sai ya ce bawuyan Allah yana hawaye ya ce bawuyan Allah tace na'am ya ce kin ga wannan dukiya nawa ne nayi niyyar dan je in yi aikin haji da gobe zan tashi amma na je na ba da farilla wanda Allah ya ce ga wannan kudi na baki ki je ki biya bukata amma kada ki gaya wa kowa sakani na da ke da Allah Allahu akbar da Allah ku gaya mini wa zai yi wannan aiki zaka haji ka iske wani bawan Allah ka dauko kudi ka bashi ka ce je ci kai ka koma ka zauna a wannan lokaci jama'a mu dawo cikin hankalin mu talakoki ke tare da mu da miskinai Ibn Mubarak ya koma gida sai ya ce wa matansa bawayan Allah kin ji ga abin da ya faru wannan shekara in an tambaye ki me yasa malam bai je aikin haji ba ki ce Allahu a'lam Allah ne kadai ya sani ki shuru ki kama baki malam ya saro wannan shekara bai je aikin haji ba yana kufa yana karantarwa ya je masallaci ya bada sallah a dauki karatu malam nan yana ta fatawa malam na ta bayani alhazai an ka je aikin haji an ka je an ka dawo malam bai je haji ba abin ban mamaki da alhazai suka dawo shi an ka ta yabon malam alhamdulillah wannan shekara mun ji bayani wurin malam daga Mina ai ko ina muka zauna daga Mina ko ina muka zauna daga Madina malam na tare da mu yana mana tafsiri yana mana bayani alhamdulillah Allah kara mai ilimi malam Allah saka mai da alkhairi magana na tafiya har ya shiga kunnin malam malam yace a ni ko ban bar Kufa ba ina nan garin Kufa amma an ce an ganni maka ina bayani ina tafsiri ina fahimtar da mutane wannan al'amari ya ba malam mamaki malam kuma ya san bai je aikin haji ba wannan shekara yana nan zaune birnin Kufa Allah kara mana imani amin malam cikin dare yayi alwala yayi nafilfilun sa ya kare she yayi mafalkin wani bawan Allah huskansa goshinsa na haske kamar farin wata yana kallon wannan bawan Allah yana mamaki wannan bawan Allah yace a ya Abdullah baka sanni ba sai yace a sai yace ana Muhammadu Rasulullah yace ni ne annan Muhammad habibuka fi dunya wa shafi'uka yawmal qiyama ni ne masoyinka nan duniya ni ne kuma mai cetonka a ranar tashin alkiyama yace jazakallahu anni khaira Allah ya saka maka alkhairi irin aikin da kai ka ciyar da matan nan kuma ka ciyar da marayi Allah ya saka ma da alkhairi yace ka san abin da ya faru Allah ya suranta mala'ika cikin suranka ya tura shi makka yana ma mutane bayani yana ma mutane fatawa ko ina an ka zauna ana tsammanin kai ne wannan shekara kowan alhaji Allah ya bashi ladan haji so daya kai Allah ya baka haji so 70 saboda wannan aiki da ka aikata Allahu akbar alislam musulunci musulunci aiki ne musulunci taimako ne tausayi ne musulunci hadin kai ne da nuna wa juna soyayya wa qul amalu na'am fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ka za a yi wa saturaduna ila alimil ghaibi washahada na'am fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun jama'a kowa yayi aiki Allah ya ga aikin da kowa ya aikata kowa yayi kada ka zo zaune wannan suna yi kai kana zaune kai da kullu a ce maka ungo kai da kullu a ce maka ungo kai ba kai ba kai da kullu a ce maka anshi kai ba ka cewa anshi kai da anshi ake baka kowa ya tashi yayi aiki musulunci na aiki ne ba ruwan Allah wani kafiri ne wani musulmi ne wanda yayi aiki shi Allah zai ba musulunci ba na kwana bane musulunci ba musulunci na ganin kai bane musulunci aiki ne yana neman ayi aiki ne bari akwai wani aya ina jin cikin suratul isra in mun dubi aya na 20 babi na misali dakata dan na san zaka kawo aya yau akwai anna cikin garin Niger ko ba anna wayanda ba su sallah akwai su ko she kuma muka samu akwai musulmai wayanda yake musulmai ne masu ibada amma yau ka dubi wani misali menene ke kawowa yau ake samun diyan musulmai yau muke bara cikin gari me ya kawo haka Allah baya son mu ne kada habu bene dubi yanda yaran muke bara dubi yanda yaran muke tafiya tsarara
malami da yara dubu ya da kai ka duba su yaro ka iske shi riga ya yage ga wando ya yage kamar yaro bai da uwa bai da uba kuma haifinsa an kai she mu dawo mu tambaye kanmu yaya musulmai muka koma baya Allah baya son mu ne Allah baya kaunan mu ne mun yi wa Allah laifi ne ko yaya ne kuma mu ne musulmai mu ne masu alqur'ani mu Allah ya nuna wa rayuwa yaya an kai yau musulmai muka koma baya Allahu akbar Allah ke ci gaba in an zo wurin aikin minista mu koma wuraren mu na Ghana mu zo Nigeria a zo nan cikin Niger yau da aka samu wanda ya zama dakakken mai ilimi in ka bibiya musuluncin shi sun ma'amanu ne sun ma kafaru amma minista ne ya karanta ma fatiya kaca ba dadi kullu wallahi bai iya karantawa ba amma ya samu mazauni akan kujera na gwamnati ya zauna kai kuma ga ka musulmi da kake dan sunna mai akida ba ma mu kujeran gwamnati ba hatta shugaban ɗan shara na yamai baka samu ba Allahu akbar Allah baya son mu ne to akwai sirri daya Allah ba sarkin yamai bane ba kuma sarkin zangon yamai bane ba haka Allah yake ba kuma Allah shi ba ruwan shi da Allah yayi rayuwa ya halici duniya sai ya aje samun nasara da daukaka yana nan ne ga masu aiki ba ni suratul isra aya 20 kullun numidu haula'i kullun numidu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik na'am wa ma kana ata'u rabbika mahzura in ka tashi kana aiki kafiri na aiki kai ma Muhammadu kana aiki ba ruwan Allah wai kai musulmi ne wani kafiri ne wanda ya tashi yayi himma wurin aiki wallahi Allah ya bashi kullun numidu haula wa haula ni Allah na bawa ne wannan kafiri ne wannan musulmi ne in kafiri ya tashi yana neman ci gaba ya ci gaba kai ko ka saura zaune kurin wai kai musulmi ba aiki ai musulunci ba aiki shiga katako kaje kace ba aiki katako ne mu dubi yanda yaran mu yau suke tafiya tsirara ba mu kai yaran mu neman ilimi wallahi sai yasa yau musulmai muka koma baya diyan mu sun koma baya mu da kanmu mun koma baya wani neman ilimi babu ba komai muna zaune ne kurin cikin birnin Yamai abinda muka ga dama shi muke yi duba Allah yayi maka wani abu kai dan annabi Adam da yake ya kamata ka gode wa Allah da Allah ya halice ka ya baka hankali ya baka ilimi ya baka fahimta kuma cikin ne annabi Adam kai ne Allah ya ba wayo kai ne Allah ya maida kai mutum mai hankali mai cikakken ilimi kai Allah ya ba amma me ba mu aiki da wannan abin bari ka maka babi na misali ba muna cikin